Tirƙashe magana akan auren Hadiza Gabon da DJ AB kun ji gaskiyar batu, inda a 'yan kwanakin nan muka ga abin ya ƙara ƙarfi yayin da al'umma da dama suke ganin cewa maganar auren Hadiza Gabon da DJ AB fa abin ya matso kusa. Don haka kuwa ku yi gaggawar biyo mu a cikin wannan shiri domin ku ji asalin zancen gaskiya kuma asalin abin da yake faruwa. Sana'a ta daga gefe muna ɗauke da cikakken jawabi akan batun auren Fiddausi Yahaya, wanda idan ba ku manta ba akan auren Fiddausi Yahaya a 'yan kwanakin baya-baya dinnan a cikin week din da muke ciki mun ga irin yadda ta posta wasu hotuna a kafafanta inda take cewa alhamdulillah alamu dai sun gama bayyana cewa aure za ta yi, to kuma kwatsam daga baya sai ta zo ta goge waɗannan hotunan wanda hakan ya zama ayat tambaya a wajen mutane kan cewar shin anya ku auren gaske za ta yi ko dai wani auren ne a wani fim ta yi sa. Amma dai wannan ita ce tambayar da take yawo a kan mutane. To dai ku biyo ni domin ku ji wasu sahihan gaskiya da muke tafi da su akan auren nasu. Sai dai kafin nan muna ga mai fara roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Dangane da auren Hadiza Gabon da DJ AB a 'yan kwanakin baya da suka wuce ne wani ya gwade mata wannan tambayar, inda yake cewa mata a cikin tambayar da ya mata, dama kuna soyayya ne, sannan kuma dama shi ma gashi mai jiki ke ma gashi mai jiki, hakan ne yasa kika rage kiba domin ki iya auren sa ko? Hadiza Gabon bayan an yi mata wannan tambayar ta amsa wa mai tambayar da cewa a'a kawai dai muna kawance amma ba batun aure a tsakanin mu. To wannan shine gaskiyar batu, sannan auren Fiddausi Yahaya shi ma ba gaskiya bane. Ga bidiyoyin kamar haka. Mun san Hadiza da tana da kiba masha Allah. Sai muka ga kin koma silinda. Wallahi. Muka yi ta cewa to me ya faru? Wallahi haka dai. Ai naji ana cewa wai wanda zaki aura ne ce shi baya son mace mai kiba. Wai baya son mace irin orobo haka sai dai slim. To shine ma da ake ta tunanin ko DJ Ebin ne, kin ga shi dan lukuti masha Allah ya ce to shi sai abu sabu a to ai ta yaya mutum zai ce maka ka je ka yi abu saboda shi yake so? Ai ba zai ma yiwu ba. So yana sa komai mana. No. Ni ina yin abu dan ni nake yi ba dan wani ba. So it's a plus for you to accept yanda na zo maka da shi. In ka ga ba za ka iya ba sai ka je ka nemi daidai da abin da kake so. Kwanan mun ga ki zama safiya a social media. Wallahi sun koyar da ni. To jama'a, duk wanda ka ganni a guri ina ruwan ka munafiki. Like no, but it's true. Akwai wani abu ne da ya faru da ni kuma na ji haushi. Ka gane bai kamata a ce wai misali ka je wuri mutum bai zo ya gaishe ka ba ko bai zo ya yi maka magana ba. Kwatsam sai ka ji an kira ka an ce an ce an ganki a wuri. Da Allah ku ta yin wato Hadiza Gabon akwai darasi dangane da wannan bidiyoyin da yaron ne yake kafe hotunan ki yana kalaman soyayya a tunanin soyayya na sai nake ganin har yanzu harki bata kai a ce kamar wannan yaron yana kafe ki ba wai da kalaman soyayya yana tunanin soyayya na ina ganin a lokacin da Hadiza Gabon take tashi wannan yaron ko wanda bai iya sawa ba mamaki sai an je an kamo shi ma yake yin maka, amma yau gashi yana kafa Hadiza Gabon yana kalaman soyayya wanda ko a mafarki bai taɓa nazari da tunani ne. Na sa Hadiza Gabon ta ɗauka abin tana ɗauka wasa tana magana content ne wa mutuwa, to amma akwai wani darasi